أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da yanzu. So kamar yadda muka sani sunana Abubakar Sadiq, ɗaya daga cikin consultants kuma leaders na na albarka da Diamond Project. Wannan kuma za mu yi bayani ne akan abin ce da cikin tracking center kenan DTC, shafin da kuma alƙawari a wannan kasuwanci da kuma abin da ya shafi yanayin ma da kula da muke shigo da sabuwa a wannan kasuwanci. Don a koda shi ne burin na shiga cewa na fahimtar da sun fahimci ma kasuwanci da muhimmancin kasuwanci da suka fara da abubuwan da ya shafi ma kasuwancin. Right? So wannan trend din zan raba shi kashi. Right? Zan raba shi kashi biyu. Wannan zan yi na farko kenan, zan zo in yi na biyu. Wannan na farko zan yi bayani ne akan DTC da wasu abubuwa da ya shafi yanayin da company ke biyan kuɗin sabuwa. Na biyu zan zo kara mana bayani sosai yadda kudaden kama ke shigowa da wasu abubuwa da ya shafi ma yanayin da ake samun kuɗi a kamfanin nan. Don da yawan nan na ga a farkon trend din kama bayan cewa hanyoyin samun kuɗi a wannan kamfanin guda biyu ne, shi da revenue bonus da matching bonus, amma wasan cewa mana da wasu hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a wannan kamfanin ba. Wannan kuma zan zo kara mana bayani ma yadda ma shi wannan matching bonus da revenue bonus ma yake shigowa. Sun zo yi bayani su dake. So trend zan raba shi kashi, na ce zan yi shi a lokaci da zai sosai. Zan raba shi, zan fara na farko. Wannan na farko zan da mana bayani akan abun da ya shafi da shi technical training. Zan bayani akan technical training da kuma DTC mu kara fahimta abubuwa sosai akan kasuwancin mu. Right? So ba tare da bata lokaci ba, wannan kokarin ne share screen dina, don wannan trend zan dinga share screen dina ne na slide kuma zan dinga shiga DTC, don zan yi amfani da DTC don kara muna bayani sosai, don fahimta zan muna bayani kan DTC. Right? So kuma yadda kuke gani a sun ne kwada fada trend zamu yi a yau shi zamu training ne akan technical training kenan. Abu da shafi wannan shafin da aka ma alƙawarin bude ma, wanda turanci muna ce mai DTC. Right? DTC. Wannan ma'anar DTC shine mai Digital Tracking Center. Ko yau zamu training ne akan kwada fada technical training da kuma DTC. Ba zan fara bayani still akan technical training din. So kuma da muka sani muna da Diamond Project, kullum mun mutane bayani Diamond Project ƙungiya ce. Amfanin Diamond Project ƙungiya shi ne su koyi da mutane da ke gina kasuwanci nan. Amma wayanda suke biyan wannan kudaden da wannan kayayyakin ba Diamond Project ne ke wannan kayayyakin ba. Ba Diamond Project ne ke biyan wannan kudaden ba. Akwai company suke wannan abubuwan, wannan company suke biyan ka kudade da suke supplying kayayyakin shigowa Najeriya, sun ke cin su Empowered Consumerism. Wasu kuma suna cewa kamfanin Alliance in Motion Global, duka sunan su ne Empowered Consumerism ko Alliance in Motion Global. Su ne kamfanin suke biyan wannan kudaden da ake biyan ka da kuma kayayyakin su ne su shigo kayan da kasashen waje zuwa Najeriya. Right? Wannan Empowered Consumerism din nan su ne mother company din mu a fannin ma Diamond Project mu koyar da mutane, mu fahimtar da mutane da su gina kasuwancin da muke a Diamond Project kenan. Right? Su za ku yi sansa su ne za ku ga Empowered Consumerism. So ina son fahimcewa a wannan kasuwancin mu, na kula alaka ko abubuwa guda uku da muna ce musu R. Za mu ce akwai ma ce mai 3R in network marketer. Kasuwancin kula alaka kuma da R guda uku. Wannan R guda uku ne, da ka fahimci shi za ka amfani da duk wanda ke kasuwancin nan, kana kasuwancin kana kan wannan R guda uku ne. Duk wanda ke kasuwancin kana kasuwancin kana kan wannan R guda uku. R na farko shine mai register, shine shiga cikin kasuwancin. Right? Biyan kuɗin ka domin sayan kayan da ka biya kuɗin ka sai kayan company kenan, shine register, shine a zuwa ma register bude ma shafi. Shine R din farko kenan. Sai R na biyu shine recruit. Me recruit shine ne janyo mutane shigowa su ma su shigo kasuwancin, gayyata mutane su ma su shiga kasuwancin, sa mutane su shiga kasuwancin kenan. Sai abu na uku shine mai reorder. Me reorder shine mai let's say bayan ka shiga tsarin na farko, kayayyakin da suka siya ya kare, sai ka je ka siya a company, shi muke ce musu reorder. Let's say na siya mai ciko na amfani shi, na ji daɗin sosai, sai na kara zuwa company na kara siya domin amfanin kai na kaga yana karewa. To wannan ka je sayan shi daban, wannan na zo training da akan reorder zai muna bayan sosai akan shi sosai. Akwai training na musamman akan reorder, akwai da akan sa ma kula da tar reorder din. To wannan su ne R guda uku da muke so a company. Muke da shi a network marketing. Duk wanda kake gina network marketing yana gina network marketing shi akan wannan R guda uku din nan. Register, recruit, reorder. To dole sai an bude shafin mutum tukun kudi zai shiga DTC ka. Kuma dole sai ka gaici mutum ya ga kasuwancin ka kafin ka samu kudi. To kaga sai dole kuma sai in ka zo kana reorder kuma shi zai baka ka samu kuɗaɗe sosai a kasuwancin. So R guda uku din kenan da muke shi a network marketing. So zan fara bayani akan R din farko shine mai register. Right?
register shine a yayin da mutum ya biya kuɗin shi aka ba shi kaya kaga dole za a bude mai shafi kaga wurin bude mai shafi din shine register din kenan. So a bayanin wurin bude shafi na sun mana wani bayanai da ya kamata mu fahimta wurin bude shafi sa dole kaga sa daga lokaci in mutum ya shiga cikin kasuwancin kaza ba akwai tambayoyi da ake ma saboda wannan abubuwan da zamu da bayani ke tura mu fahimci wannan abu kaga a yayin yin register yayin bude ma shafin kana so fahimci wannan daya so dole zaka isa ke matan ake wa mutane tambayoyi sunan na kina zaka sa a shafin ka tabbatar wannan sunan fa shine ke amfani shi a bankin ka sai suka ce abu na farko no changing of name let's say sunanka let's say Alhassan Bako sai ka je ka sa let's say Husaini Suleiman to yana wuya a canza su noce ba a canza ba za a canza sunan ba na sun fahimci wani abu sa ka tabbatar sunan da sa ka ce noce no abu na farko kina wurin register shine ne in aka yi register sunan ka fa wannan sunan da aka yi register canza shi ba canzawa abu na biyu kuma shine me ana iya editing din sunan let's say misali let's say sunan ka uku nake amfani shi a banki let's say kana amfani da let's say misali zan amfani da sunan kamar Abubakar Sadiq Ibrahim so da zo sa da na zo da ka zo yin register sai ka sa sunan let's say Abubakar Ibrahim to ana iya editing din shi based on situation na samu let's say za a yi editing din a kara wannan Sadiq din amma shi ma wani kudi na iya kashe wurin editing din na son fahimci wannan abu or let's say a sunan ka let's say sai aka yi skipping wani abu a cikin let's say harfi ɗaya kamar S ana editing da ma su fahimci ba ka zo wurin editing duk wani harafi ɗaya da aka yi skipping ana biyan kuɗi a kan shi let's say yanzu na misali Abubakar Sadiq Ibrahim sai let's say ba sa Sadiq din ba in aka zo wurin editing din sunan in za sa wannan Sadiq din ba kowane harafi kowane guda dai sai ka biya 1000 kan shi kake in dai Sadiq Sadiq shine S A ko D I Q kaga harafi biyar kenan dole sai na biya 5000 kafin a editing din shi kaso bai sa ayi kokarin ko da shin ka zo yin register ayi kokari a tabbatar sunan da mutum ya bada shine ke amfani shi a bankin shi dan kada samu wannan kuskuren right abu na gaba shi ke ce me cannot change encoding or position let's say kafa da kafar kasu ya ka let's say sai ka zo a karkashin wani kace ni ba na son sai a karkashin wani ina so a canza min za ya cire min account dina da karkashin wani ya sa wani karkashin wani sai ba yin sha ba haka no changing of encoding sa dole in aka zo register ka ta cewa ka san wannan zan je saboda me in aka yi encoding ɗinka karkashin wani kaza ba za ka yi cewa a cire ni a karkashin wani a zuwa sani a karkashin wani ba haka na son fahimci wani abu right ka ce kuma me amma me ana yi transferring din da ka yi transferring din DTC ɗinka ko shafin ka zuwa wani lesi magadaga lesi mutum ne yake kasuwancin ya rasu to za a canza a yi transferring din DTC din shi ba magadan shi ana wannan ana transferring to immediate family right za ka lesi wannan ya mutu ana so a canza shi zuwa wani kaza lesi wannan magadan shi wanda ya gada abin ana yi transfer ana wannan shi wannan ina son fahimci wannan abu right so wannan su ne bayanin kisan mu da bayani akan register wanda still zamu zo mu yi bayani akan register din su shine me akan DTC kenan wannan shine shafin ka wannan yana shafin yayi kenan DTC still is part of register din right so kaga kamar fara mana DTC shine digital tracking center ko duk wanda ya fara wannan kasuwancin amma alƙawarin cewa za baka za bude ma shafi wannan kuma kaidan shafin ka har yanzu bai wuce sati biyu ba bude shi ba har yanzu kenan a ce an dade kenan a kaida ma a cikin kwana 7 zuwa kwana 10 bude shafin right so in aka bude ma shafin ka website din aka shiga shi za ga shi a sama din nan an sa ec5.empowered consumerism in ga shiga wannan shafin zai zo da kai daidai na kuma faɗa muku cewa wannan trending zamu yi abu zan dinga shiga slide ina shiga net don ina mana bayan shirin point sabon so yanzu abin da zamu yi zan shiga ta wannan internet su da shiga shafin don na su mana bayani akan wannan shafin sosai mu fahimci yadda shafin yake shi wannan digital tracking center din kenan right so yanzu bari in shiga ta internet kenan so zan mana bayanin abin sosai yadda DTC din ka yake right so kamar da fada ka kenan ka bude shafin ka zaka shiga Google ka shiga Google iya zaka zo kai sai ka sa me EC5 so zan sa EC5 kaga da kanshi ma ya fito so EC5.empower zan shiga enter so zai shiga kaga in ya shigo da ya shigo ne direct website din su kaga ya shigo da zan danna wannan da farko din nan zaga wannan an sa empowered consumer so zan yi clicking akan shi wannan ma ga shi wannan DTC din fa zaka yi amfani ba wayan ce masu lalle sai a laptop bane wannan dan na training ne amma ko a waya zaka yi bude shi za ka turo ma da link din zaka yi bude shi a waya ina son fahimci wannan abu right so kaga yanzu yana loading so a shi na to ma budewa a laptop din so zan yi log out wannan shi na to bude ma shafi na nan
zan yi amfani da wurin bayani ba, zan yi amfani da wani daban ne wanda ya bayani suna fahimta ba sosai. To bari in log out. Okay, so bari in rage wannan ɗin shi sabu. Good. Yanzu za ka gan shi nan PC5.empowered consumerism. Right? So bari mu shiga na ga kun ga yanzu za ka gani a nan kun ga ko username, password. Duk wanda aka bude ma shafin ka za a baka username ɗinka da password ɗinka. Right? Amma kuma sun fahimci wani abu da dukkan mu a wannan kungiyar Diamond Pro duka muna amfani da password iri ɗaya ne. Kaga kuskure ka je ka canza password ɗinka dan ko password ina son fahimci wannan shafin ka fa shafin ka ne, ba wanda zai taba ma komai a shafin ka, ko da na ji na cire kuɗi a shafin ka account ɗinka zai shigo. A me yasa muke amfani da dukkan password iri ɗaya? Kar ka je ka canza password ɗinka saboda in dai leader ɗinka na son ya sai kai wani ya shigo cikin kasuwanci ka leader ɗinka na so ya register ni wannan mutumin, dole sai ya shiga cikin shafin ka ne ya duba ya yi register ne. To ka kenan ka canza password ɗinka, ka kenan ba dama a yi register ne wanda ya shigo kasuwanci, sai ba ma canza password, dukkan mu password iri ɗaya muke amfani da shi. Right? So bari amfani da zan bude details din wani a nan. So za mu amfani da nan, so zan amfani da wannan ɗaya daga cikin downline jina ne. So bari amfani da Habiba 26. Right? So kamar yace dukkan password iri ɗaya muke amfani CF group. Right? So yanzu zan shiga cikin shafin. Kun ga yanzu na ɗaga kaga mene za a continue na shiga. Kaga na sai zan password sai zan na continue. To haka in ka bude shafin ka za ga ya shigo da kai nan, ya sunan shi, za ga zo da kai, za ga nuna ma e-store ba za ga komai ba. So abin da za ka in ka so ga duk abin da ke faruwa shafin za ka zo nan dashboard, za mu yi bayani akan wannan abubuwan da ke gefe nan dukkan su dake so mu fahimci abin nan sosai. Right? Amma kan fara bayani akan nan, in dai let's say an bude ma shafin ka ne farkon farawa kenan, let's say farkon farawa kenan, so let's say karon farko kenan ka bude ma shafin ka, akwai setting ne kuma ta je ka yi, wanda zan fara yin setting ne cikin me setting. In dai farkon bude shafin ka kenan za ka zo nan kasa, in ka zo kasa za ka ga a kasa an sa profile, to za ka yi clicking wannan profile din, za ka shiga profile din, za ka je kai edit din wani sabo, akwai wanda za ka edit na profile din. Me za ka edit din? In ka zo profile din sai ka zo kasa, in ka zo kasan profile din ka kamar yanzu wayannan full name, middle name wannan is already in that ana ma register. So me za ka zo ka editing? Za ka zo ka editing address ɗinka, ka za ka zo ka sa address inda kake, garin da kake, wani kasa kake za ka sa, wani jiha kake za ka sa. Right? So in ka sa wani jiha kake sai zo ka sa wani local government kake, tuna wannan local government kwanaki aka fitar da shi, da ba local government, yanzu amma kwanakin nan a zo ka ƙara local government. So kaga ita na ba mutum sai ta ma local government ba, so in bar mu sai ta ma gaba da local government din. Right? So kamar ita tana Bosu local government a Niger state, so za mu sa Bosu local government. Right? So in ka zo in ka yi wannan sai ka zo ka sa number wayanka. In ka sa number wayanka sai me za ka yi? In ka gama wannan abubuwan sai ka sa save change, sai ka yi saving din shi. Kaga me nuna mun yace profile has been updated. So kaga ina mun cewa na update ne profile din nake successfully. To daga nan sai ka fara mai sabuwa. Kaga kuma kana son ka sa hoton ka ne, za ka yi zuwa nan, za ka nan kana da hoton ta, kawai za ka zo ka click wannan wurin, aro din zai shiga da kai gallery dinka, sai ka zabi hoton da kake son ka sa shi kenan. Right? So ina son fahimci wannan abu. Right? So yanda shi wannan shafin yake kenan. So yanzu mu je fara bayani akan su dake. So yanzu zo nan dashboard. So kaga yana nuna cewa in saving changes da nayi kenan. So yanzu mun saving changes. Right? So yanzu kaga mun zo dashboard. Shi wannan dashboard da me yake bayani? Dashboard ne shi ke nuna ma kenan ce kuma fuskan shafin ka kenan dashboard. Wannan dashboard kenan fuskan shafin ka. To abin da kike gani a wannan shafin an za ka gani shi. Right? So ka duba nan a wannan shafin za ka ga yana nuna mana nan suka ce PMA reminder, wannan wani training na gaban da zai training. Ba za su ce kaga kenan duk wanda aka bude mai shafin shi yana da ce mai user ID. Kun ga wannan NR1263 shine user ID din shafin ta kenan. Na son fahimci wannan abun. In kuma za ka duba kuma account nawa take da shi, kaga muka zo nan wurin aro uku din, kaga wannan aro uku din da ke gefe ne za ka yana mana account nawa take shi, kaga ita nan tana da ga account 15. Ina son fahimci wannan abun, tana da let's say hannu jari kenan wurin 15 a wannan kasuwanci. Ina son fahimci wannan abun. Right? So yanzu zan fara bayani dake akan wannan dashboard din. To kaga a dashboard din zamu zo kasa. Kaga yana nuna mana nan zaga yanzu ba ta da posisi a ciki. Kuma tana daga cikin silver executive din wannan kasuwanci. Wani ce muku training biyu ne. Na zo yin training na gaba da zan zo mana bayani
ya mutum ma zai zama silver executive zai abubuwa ina son fahimci wani abu rasu duka duwa nan da suka ce kaga wannan student ne fito a wurin right suka ce kasa daga user ID din ta kenan so ne na nuna all user ID kenan account shafin account da take shi gaba da wannan kasuwanci hannun let's say account da take shi shagon da take shi gaba da kasuwanci da kuma shagon mashayi so nan all user ID noma abu da ke shi gaba da kenan nan kuma noma account 1 abin da ke cikin account 1 kenan kado kuma finance ba ta da process ya ciki zan shiga wani shafin da ke da kudi a ciki zamu ga yadda muke right so zan ga gift check za ga travel gift check or gift check wanda shi ma zan yi bayani shi a nan gaba right za ku gani ba shi akwai zan yi bayani su don na sun biya abin da ke ne ba na sun na rikita mu a cikin abin nan don muka duba nan shi ma in ka zo ka zaga akwai abubuwa guda uku nan za ga samu da reminder account info prime monitoring sai package points kaga shi wannan reminder din nan yana ce mata your account NR currently has so points mai fara zan yi wannan bayani sosai nan gaba na zo trending na biyu wanda zai mana bayani yadda mutum zai zama silver executive ko da zai zuwa su muna da rank uku a kamfani wanda zai bayani sosai akan shi wasu suna ce mata kaga tana silver executive yanzu tana saura mata point wurin 80 kafin ta shiga gold executive to suna tana mata kenan suna gaya mata abin da ya rage kenan right so wannan zamu zo mu yi bayani shi nan gaba so zamu zo nan account info kuma wannan account info din kamar ce muku shi wannan dashboard kamar irin shafin DTC din kenan to account info zai yana mana bayani akan abubuwa da yawa akan shafin ta right zamu ga nan zaga show more so wani mu shiga show more din gaba da good so zan fara bayani da yake kaga muka zo nan zaku duba na farko country ya nuna mun kasa take tana Nigeria park mega park zan shine kenan abin da yake shine yana ba ta damar kenan a ran za ta yi mace su 15 wannan zan yi bayani shi ma nan gaba right so wannan ED 2.0 status which is active available points kenan points zai ba ta damar yin matching wanda shi ma zan yi bayani shi na zo train na biyu don ba na son ya rikita mu so ina son biya abin da yake kaga wannan point din shine ke baka damar ka samu wannan matching bonus so na zo yin train na biyu akan wannan abubuwan za mu fahimci abin sosai so kun ga wannan suna nuna available points on the left available points on the right so gift check tana da pro gift check guda biyar wani fara zan yi bayani akan gift check din nan sai per sec za ku duba nan per sec din ta za ku ga bari in kara girman screen din in muka duba nan a per sec din ta za ku suna mata 15 kenan abin da ake nufi za ta yi matching su 15 wanda zan yi bayani shi wani fara zan yi bayani shi inda na zo training din na zo na gaba a still a wannan training zan yi bayani akan wannan per sec din nan in na zo kan lokacin shi right so za mu ga nan kuma ga suka ce total direct referral commission kenan a direct connector bonus kenan ka shigo da kamar ya ce man ka shigo da mutum za ka samu 20,000 za ka samu to a wannan direct connector bonus din a cikin shekarunta da gina kasuwan ta samu kuɗin da kawai wanda aka da 293 a matching bonus a account 1 kawai 7,700 da ake magana ta samu wurin 300 da wani abu right so muna da kuma wasu hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a kamfani muna da kuma unilevel wanda zai zo ba shi a unilevel ta samu wurin 5,000 muna da kamar step ta samu wurin 18,000 muna da kamar mai UPP ta samu wurin 18,000 wanda zan yi zo yi bayani shi na ke samun kuɗaɗe a wannan step unilevel shi wani hanyoyi ne samun kuɗi wani kuna da hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a kamfanin ma ga saboda farkon presentation amma bayani kawai guda biyu ne kawai saboda kare miki kaga wanda ke nursery ba ana mai karatun university ba kaga abin da yake ne sai zan yi bayani shi duka gaba right so wannan shi ne dan takaicen bayani zan muna a dashboard kenan right zamu ga current total commission kaga shi wannan current commission yana nufin kenan abin da ta samu kenan both direct contribution da matching bonus a account wanda ta kuma ta tana more than one account to ba zan je kasa a iya nan zan tsaya saboda karin je kasa wannan shafin wani ne yake amfani da shi right so kamar da kun ga dashboard din akwai prime monitoring din shi wani zo lokacin bayani zai bayani shine kana monitoring da ka zama prime a wannan kasuwancin in ka zama silver executive da ka zama prime wanda za ka yi monitoring shi wani sun ma nan ka shiga DTC din za ka baka da wannan abun to da wannan kafin wannan prime monitoring din ya shiga da dinga ga wannan abu a DTC din ka sai ka zama silver executive cikin wanda zan zo mana bayani da mutum ke zama silver executive sai kuma kullum na ba mutan shawara kaga a duk gangancin mutum duk wani wasan da mutum zai a kasuwancin nan a kaga wannan shafin za ka iya shiga ko ina ma sha nake ba mutum kaga wannan wurin nan package point din nan kullum na ga mutane ka kai wasa da wannan don kai wasa da wannan wurin za ka zo kai asaran kuɗi kuma kai asaran kuɗi ba ruwan don kaga yasa muke kwarin mutum bayani duk wani za ka yi wasa da shi a shafin ka kashe wannan package point din nan don wannan package point din kai wasa za ka zo kai asaran kuɗi kaga kuma kai asaran kuɗi kaga kenan kai makan kasa ka zo ka ce oh gaskiya to ina son fahimci wannan abin right so yanzu mun gama bayani akan dashboard za mu je na biyu shine mai transaction shi wannan transaction din nan me yake bayani transaction na muna bayani yadda kudaden ke shigowa ina son fahimci wannan abin transaction na ma bayani yadda kudaden ka ke shigowa
okay wannan naga transaction din ta okay zan zo shiga na wani normal transaction wannan tunda ta kwana biyu ba ta samu kuɗi ba shi yasa kuma da ga transaction da kuɗaɗe ke shigowa nawa ya shigo da sabuwa zaga transaction kenan zan zai bayani akai sosai so sai kuma muna da kamar encashment shine inda zaka cire kuɗinka right so kaga zaka cire kuɗinka zaka zo encashment in ka zo encash now wannan encash now din nan right so za ka sa wani fahimci ba ka duba a bisa ke amfani da shafin da ke don ba wani ba ciki so da kar mu je ba son shiga na wani to za ka zo ka cire kuɗinka za ka sa amount da kake so ka cire ba za ka sa full stop ba ka sa kuma ba bayan ka sa wannan ba sa full stop ba sa kuma ba sai ka zo na ga option biyu ne a wurin akwai bank akwai check a ko da yaushe zaka encashment ka bada encashment ɗinka a bank ka sa check don ka sa check sai dai ka je Philippines ka je ka so kuɗin ka ina son kwanci wannan abu to ko da yaushe ka bar shi a bank kuma zaka duba a bank ne zaka an sa access muna amfani da access ne dan yafi sauki wurin cire kuɗi da komai yafi sauki yafi sauri right so ko duba zaka ya sa encash now so inda farkon cire kuɗin ka kenan kaka yi gangaci saurin cire kuɗi ka fara duba account number ka ta cewa account number ɗinka ne aka sa ba na wani ba ka ta cewa wannan account number ɗinka ne to kan ka sa sai ka zo ka danna proceed in ka danna proceed din fa ko da ka kashe data ɗinka kuɗin ka zai tafi zai shigo account ɗinka amma in ka cire yanzu kamar misali in ka cire kuɗin ka da yamma zai shigo ma da asuba don ce kamar transaction don hour sharp 12 hours transaction ne so in ka cire kuɗin ka let's say yau zai shigo washe da safe yanda yake kenan right wani man ka cire kuɗin ka akwai VAT akwai charges da suke cirewa na gwamnatin Najeriya suna cire 5% VAT na son pension abin right sai za mu zo wannan step zan bayani akan order ba ba mu amfani da shi step da kan faɗa mana step wani hanyoyi ne da samu kuɗi a kamfanin right zan zo yi bayani su sai ga step din ta ga personal accumulative kuɗin ta samu wannan ga nan kuɗaɗe ne wannan zaka zo kana tracking kuɗin da ka samu a step kenan so muna da kamar unilevel shi wani hanya ne samu kuɗi a kamfanin right wanda zaka yi monitoring okay wata kaza nuna sama stress ne zan mu misali kuma yanzu na son duba let's say ban mai amfani da let's say view okay wannan shekarar ka ga na sa watan da let's say wannan watan nuna sama stress ne na sa view zai nuna ma abin da ka samu right muna da kuma me unilevel shi ma unilevel wani hanya na samun kudi a company wanda su fara mana zan zo mana bayani akan su in na zo trending na gaba sai akwai UPP shi ma UPP wani hanya ne na samun kudi daban a wannan kamfani sai akwai wannan bibo commission ne wannan banda ilimi akan shi tukun tunani ba zo su muna bayani ba don wannan bai da da shi ba wannan bibo commission bibo placement ne duk wannan banda ilimi akan shi wannan AEFC commission shi banda ilimi akan shi saboda bai da suka shigo da shi a titin ko ba zo su muna bayani akan shi ba tukun right so muna da kamar me MyRebate shi ma MyRebate shi ma wani hanya ne samun kudi a kamfani shi ma to shi ma haka shiga kaga zaka duba nan MyRebate zaka lissafin in ka sai lesson ka zo ka sai kaya kamfanin suna baka wani back extra commission akai na zo training da kamar fara zo yi bayani su akai sosai za ga nan za su yi 6% goma za su yi 6% guda ɗaya za ga su my rebate kenan sai wanda kuma kamar e-store shi wannan e-store din amfani shi ne mai wurin encoding din let's say code na in ka let's say in ka sai kaya company don ka sai kaya company sai akwai wani code da suke baka wanda sai ka zo ka encoding din shi kafin ya shiga wanda in ka fara yin maintenance din ka za ku yi amana sai ce na zo training ka zai wannan bayani kan wannan abu right sai muna da kuma recruitment din shi me ake a wannan recruitment shine me kazo inda yau ina son duba adadin mutane nawa na shigo da su cikin kasuwanci na kaga wani lokaci misali wanda ya ce yanzu ka gina babban team wanda zai taɓa okay sai kuma su mastermind sai suke sanin mutane suka shigo kasuwancin su tunda ba su suke kawo zuwa wani su ne kasuwa in dai na son yin lissafin ga mutane su shigo kasuwanci ba sai na baka yana wahala ba zan iya duba ma daga ranar na fara kasuwanci na har zuwa yau mutanen da shigo su kasuwanci wanda downline ne suka shigo da su cikin kasuwanci na zo na recruitment zan sa date yanzu misali za mu sa date yanzu za mu zo za mu select za ga from so yanzu ba mu sa let's say date zan canza year din so ba mu sa kamar from ina son canza shekarar so bari mu sa kamar bari mu sa 2013 na so bari mu sa kamar 2000 good so bari amfani da 2022 to kaga na sa yanzu 2022 so yanzu ina so mu yi sacin daga 2022 zuwa yau mutane nawa ta shigo da su kasuwancin ta kawai na sa kaga da na sa date din kaga na sa 1st of January 2022 sai zan zo nan view ina clicking view
zai fita mun da mutane nawa ta shigo su kasuwanci da tun daga wannan lokaci kaga zai mai yin nomina kai na nawa kenan daga 2022 din zuwa nan da ita da team mata sun shigar da mutane kasuwanci wurin mutane 98 kaga nan kaga kowanne daga sunan su ya fito da zai nuna mun ranar da suka shigo kaga daga duwa nan Isiyaku Ahmad zaga July 7 2024 right da hada lokaci ma zai baka lokaci why connecting kaga wanda bai ta connecting ba downline ne daga Fatima Abubakar muka zo daga comfort a kaga July 12 wai shigo da shi downline dinta da bai ta bane wato zaga har din nan jerin downline dinta da suka shigar da mutane cikin kasuwancin nan right ina fata muna fahimta sorry ina ga ban sa wannan website so kamar yadda nake mana bayani shi mu fahimci wannan abun right so yanzu muka zo ka zaga je da zaga yana nuna wannan yana nuna mana wannan yana nuna wanda ita ta shigar da su da wanda downline dinta ma suka shigar da su suka jawo su zuwa kasuwanci amma wannan za ga akwai na gaba kuma shi muke cewa mai direct sponsor shi wannan direct sponsor din nan shi yana nuna mutane ita ta kawo su personally kaga bambanci su kenan kaga recruitment daban direct sponsor daban sai wanda zai ce oh wanda da masu sun sa challenge ka je ka yi sponsor mutane adadi kaza za ka sana ta wani to ya suka san cewa ga mutane ne connecting ba sai su ma kansu ba kawai nan za su zo suna shiga wannan direct sponsor za su sa daga ranar listing ya kasa challenge daga ranar ka fara challenge din zuwa wannan ranar da kai su yanzu misali daga ranar aka fara challenge din so yanzu za mu sa let's say 1st of January 2022 zuwa yau mutane nawa ta kawo cikin kasuwancin na personally ita muka sa view ka zai nuna mana mutane nawa da sunan su da ranar ta ga yanzu muka duba za ga ko Lukman Isa September 2022 vice sponsor ga Habibu Ahmad muka duba na Hasiya Abubakar ga suna Hadiza Abdulrazak Lamin da za ko jerin mutane ta ita ta shigo su personally za ke nan dai master san su zuba uku mutane nawa ka shiga su kasuwanci ka fahimta sai su ma kansu wala ba kawai nan za su direct sponsor za yi tracking mutane nawa in kamar sai aka ce wai misali da muke yanzu da haka muna wani challenge muke ce mai DP 2.0 challenge an ce ka kai connect mutane 15 zai ce to sai ma san zai cewa na yi mutane 15 ba sai kan shi wahala ba sai ka faɗa ba ko ina zuwa nan direct sponsor din zai sa daga ranar ka fara challenge zuwa ranar ƙarshen challenge yana click zai fito mai adadin mutane nawa kai sponsoring ka kin ba wani magana kai wani ƙarya ko boye cewa kai abin da ba kai ba a za duba nan za ka komai da komai right so muna da kuma gift check za mu ga nan akwai product gift check shi ma wanda zan bayani akan gift check din da sosai shi wannan gift check din za ka amfani shi da simple za ka amfani shi kai tafiya muna da su da ba akwai product gift check akwai travel gift check wanda zan bayani akai sosai so wannan kuma su shop code wannan duk ba mu amfani da shi wannan na sosai ba so yanzu za mu zo nan ya sunan shi genealogy na ga shine abin zan bayani a karshe a DTC din mu kenan genealogy shine yana nuna mana yanda ya sunan shi jerin mutanen ka suke a wannan kasuwancin yana kai jerin mutanen ka to in ka duba nan za ga duk da ga akwai hoto duk da ga akwai hoto alama kenan akwai mutum a wurin kenan duk da ba hoto ba mutum kenan na son fahimci na duk da ga ba hoto alama kenan ba kowa a wurin duk da kuma an sa hoto alama kenan akwai wani a wurin kenan za ka son fahimci za ka duba akwai na faranko tana da 15 account za ga daga tana da hannu 15 kenan za ka duba daga 1 har zuwa 15 nata ne ba sai wannan ga mana bayanin amfanin yin account da yawa a QS din mu wannan bayanin don wanda ke da hannu da yawa yana da ya fi jin daɗin gina kasuwancin shi da wuri kuma ya fi samun kuɗi sosai da wuri kuma kwado wannan account da zamu ce mata virgin account ne wannan ka kwado wannan ba blocking of flex duk da ka duba daga farko zuwa 15 nata ne ba yi blocking din ta ba ina fata muna fahimta ko right so yanzu na ga wannan shine takaicen bayani akan me shi DTC din mu kenan wannan shine takaicen bayani kiso mu kenan akan DTC so ina fatan yau da yau ma mun fahimci za mu yi amfani da DTC din mu right so yanzu za mu ci gaba da bayani still akan wannan fara muna trend za mu ci gaba da bayani da za mu tafi abu na gaba sai kuma zan ga amfani da slide da wannan za mu koma slide kenan so abu na gaba shine za mu ci gaba da bayani akan slide din right so ina fatan mun fahimci yau daga yau na san yau ma mun fahimci yadda za mu yi amfani da DTC din mu right so yanzu za mu je gaba so still muna bayani ne akan register right yanzu muna kan bayani ne akan register right so still muna bayani ne akan register ina son fahimci wannan abin yanzu muna bayani ne akan register so za mu je gaba good so yanzu nan wani fara zama da bayani akan gift check ya ake samun gift check
kuma me amfanin gift check. Ina ga da nake bayani kan TC na muna bayani kan gift check. Shi gift check ana samun shi ne akan matching mana ina ga fara muna kasa mutum da hannun hagu mutum da hannun dama za a biya ka 7,000 kasa mutum da hannun hagu mutum da hannun dama za a biya ka 7,000 to wannan matching shi ne ke baka gift check ko zan fara muna amfanin gift check din kuma right so yanzu misalin ga mana ya samu gift check to let's say ga kana nan to let's say sai ka sa da let's say mutum da hannun hagu mutum da hannun dama kaga za su biya ka 7,000 right sai ka sa da mutum da hannun hagu mutum da hannun dama kaga biyu kenan za a biya ka 7,000 kan sa da mutum da yana mutum da yana dama mutum da yana uku kenan za a biya ka kuɗi 7,000 kaga muka yi na kai na yasin shi hudu za a biya ka 7,000 in kai maci na biyar za a biya ka 7,000 in kai maci na shida za a biya ka 7,000 in kai maci na bakwai za a biya ka 7,000 in kai maci na takwas za a biya ka 7,000 amma abin zai faru ka zo yin maci na tara ba za su biya ka kuɗi ba za su biya ka half gift check in kai maci na goma kuma sai su cika sashi ya zama full gift check to ake nan macin ɗinka na tara da na goma ba sa biyan ka kuɗi suna biyan ka gift check suna fatan fahimta ko so kan kai macin ɗaya biyu uku har ka zo na takwas za su biya ka kuɗi to na tara da na goma ba za su biya ka kuɗi ba za su biya ka gift check sa kenan kowane gift check guda ɗaya ina madadin 14,000 kenan na zo bai shi wani ɗaya kowane gift check guda ɗaya ina madadin 14,000 kowane gift check guda ɗaya yana madadin 14,000 to ka kenan yanzu kai match na goma kaga yanzu na 11 zai biya ka 7,000 na 12 zai biya ka 7,000 na 13 zai biya ka 7,000 in ya kai na 18 zai biya ka 7,000 kaga na 19 da na 20 ba za su biya ka 13,000 za su biya ka gift check haka har ka cika ta da gift check ɗinka so me amfani wannan ne to me amfani wannan gift check din a to ni ba gwara su biya ni kuɗin ban na bukatar kuɗin me a'a shi wannan gift check din ce wani lokaci na ce mutane kamar pension ne kuma tana tara ma pension so me za ka yi da gift check din number one wannan gift check din za ka iya amfani da shi domin tafiya barin Najeriya yin tafiye-tafiye domin barin Najeriya right ana amfani da gift check din don tafiya let's say a ce za a yi tafiya zuwa Philippines za a ce ma to ana bukatar ka gift check adadi kaza kamfani za ta bi da yanka zuwa Philippines kyau kaga kenan ba za ka biya ko a gift check ɗinka za a cire a biya ma kuɗin jirgi kuɗin hotel da komai da komai da za ka yi a tafiyan da ana samun ana zuwa Philippines ana zuwa Dubai ana zuwa USA duka da gift check din kyauta ko naira ba za ka biya ba da gift check ɗinka za ma komai da komai ina fata muna fahimta ko good kuma da gift check ɗinka kuma da gift check din za ka yi amfani da shi domin me za ka amfani da gift check din domin sayan abin da mai gadgets kamar waya laptop da wasu abubuwa amma sai ka zama prime walau ka zama silver executive prime gold executive prime global ambassador prime in na zo kamar da fara zan zo yi bayani akan yadda ake zama silver executive global ambassador su wadda yana zan zo bayani yadda ake zama su zan yi ake zama silver executive gold executive global ambassador right so za ka yi amfani da wannan matakin za ka yi amfani da gift check ka sai waya za ka yi amfani da ka sai laptop za ka yi amfani da ka sai akwai abubuwa da yawa da ake siya da shi amma sai ka zama silver executive prime to za ka yi wannan right so yanzu muna fata muna fahimtar amfani shi wannan gift check din kenan right sai abu na karshe ko shi me za ka yi amfani da gift check kuma ka sai product amma wani lokaci na ba mutane shawara gwara ka yi amfani da kuɗin ka sai product ka yi amfani da gift check din ko gwara ka tara gift check din ka yi tafiya da shi yana da muhimmanci zai sa ni ba ka duba ina tara gift check ne don akwai kuma wanda muna sa ran ma nan gaba kuma kamfanin suka fara magana suna kokarin shiga cikin abin da shafi harkar gine-gine real estate kuma za ka yi suka ce in suka shiga cikin wannan harkar gine-ginen real estate za ka yi ma amfani da gift check ka domin su gida to amfanin kaga je ka dinga amfani da gift na jina za ka yi sai product sai mai kuɗin ka na karewa sai je ka amfani da gift ka sai product a'a in dai ka ce in baka shawara in baka shawara da ka amfani da gift ka sai product gwara ka ne ka amfani da kuɗi ka je ka sai product ya fi da amfani da gift check ka sai product ina son fahimci na right so yanzu ina fata mun fahimci yadda gift check ke zuwa kenan so abu na gaba kuma ina ga na fara muna da R guda uku na muna bayani akan R na farko shine mai register R na biyu shine mai recruit shine mai janyo mutane a kasuwancin right wannan muna da hanyoyi daban-daban na janyo mutane a kasuwancin right wannan kuma muna da abubuwan da za ka yi domin janyo mutane shaf a kasuwancin muna da kuma abin da 20 in 30 days wanda za ka yi tambayar leader ɗinka da yake da 20 in 30 days ya zan yi 20 in 30 days muna da kuma mai 30 in 30 days muna da kuma mai 90 days in plan wannan hanyoyi ne da ka yi amfani domin recruiting mutane shaf a kasuwancin ka wanda za ka yi tambayar leader ɗinka
zai kara ma bayanai akan wannan abu guda biyu da muna bayani 20-30 days 30 days da 90 days game plan zai taimaka ma wurin recruiting mutane sharp shiga kasuwanci right so still akan recruiting nan kuma zan muna bayani akan potential don kaga ko da shi wanda zaka suna ta wasa da kasuwancin su kuma ba komai yasa ga mutane wani zaka suna ta wasa da kasuwancin su ba saboda me ba su san muhimmancin kasuwancin ba ne shi suke wasa da shi zaka mutum ya fara kasuwancin shi ana bibiyan zo kai kasuwancin yana wasa da shi ka san me zake wasa da kasuwancin sai me bai san muhimmancin kasuwancin ba so yau abin da ke so ne mana a nan yau dinnan shine me zan fahimtar da mu muhimmancin wannan kasuwancin da muke yi don me kar mu dinga wasa da shi so zan muna bayani akan account da kamar yana gana muna bayani akan wannan wanda zai da nake muna bayani akan ya sunan shi wannan 15 by wannan na gana wannan ro right so suka ce kaga muna da in ka fara wannan kasuwanci muna da kamar ce mai cycle me cycle din shine me yanayin da kudin ka ke shigowa ina son fahimci wannan abin right yanayin da kudin ka ke shigowa a kasuwan yanda kake matching so a wanda ne fara kasuwancin ka a farkon fara kasuwancin ka cycle da kike da shi muna ce mai 12 by 12 da yake da 12 by 12 12 by 12 shine muna da let's say in ka mutane suka shigo kasuwancin ka akwai lokacin da ake register ne shi wanda muna da na safe muna da section din safe muna da section din yamma section din safe yana fara daga karfe 5 na asuba zuwa karfe 5 na yamma sai session na biyu na fara da karfe 5 na yamma zuwa karfe 5 na asuba ina son fahimci wannan abin right so me ake da wannan cycle din 12 by 12 din shine kaga wanda ya fara kasuwancin nan sabon ka fara kasuwancin nan newly abin da ake kenan a session din safe kana da za ka iya register ne account din mutane 12 ko yanzu misali let's say na fara kasuwanci sai na samu mutane let's say 15 suka shiga kasuwanci a lokaci daya in kai sabon shiga ne a wannan kasuwanci ne kana wannan 12 by 12 din abin da ake nufi kenan let's say a session din farko na safe ba za ka yi register ba za ya bude ma account din mutane 15 ba za ya bude mutane 15 din gaba da kasanka ba dan an bude mutane 15 din gaba da kasanka akwai abin da ke mai flushing of points wannan zan zo mana bayani akan wannan flushing of points shine in aka bude su gaba daya zai goge points ɗinka da zai baka damar yin matching don ka samu kuɗi zan yi bayani akan wannan point din zan fahimci na gun right to sa kenan in dai kana 12 by 12 kenan in dai ka samu lesson mutane 15 to a session din safe iya abin da za a bude ma shi ne za a bude iya na mutane 12 ne kawai wannan wani lokacin ba cikin bude 15 ana bude 11 ne kawai za mu ce mai flushing of points kana yi flushing point ɗinka to haka nan in aka bude na 12 to sai da yamma sai za a bude sauran uku kuma ka kara samu ma haka din da yamma za ka bude ba shi sai ka ce mai 12 by 12 kenan a rana kana za ka samu 7,000 da safe ka samu 7,000 su 12 da rana kuma da yamma ka samu 7,000 sai baka 24 to haka nan in dai ka fara kasuwanci na farko in kana wannan sai in dai kana wannan 7 by 7 din nan ana biyan ka 7,000 ne ina son fahimci wannan ana biyan ka nawa 7,000 ko mace wannan suka mace daya a hannun gefe hannun yana biyan ka 7,000 so zan mana bayani so an fahimci potential kowane account so kan mu da kika sai wani lokaci ko wannan gwamnati tana sa kasuwancin kai dariya nake don ba san muhimmancin kasuwancin su ba suka ce kaga in ka fara da one account in dai kana wannan cycle din 12 by 12 kenan 12 da safe 12 da yamma kenan 24 kenan wannan one account din nan 70,000 da 70,000 ba naira 10 da ka biya dina da kare na in dai ka gina kasuwanci wannan one account yana da damar da zai biyan ka 168 a kullum wannan one account da kare na din nan a sati kuma yana damar zai biyan ka miliyan 1,176 a sati wannan wani account da ka gani din nan sa ko ran da Nozu da take wani magana ina ta wannan magana ta ce imagine kana gina kasuwanci ka kana san miliyan 1 a wata kana farin ciki kuma kana irin tatuwan account kana da 15 account kana san miliyan 1 a wata kana ta ce ba ka fara ma komai ba tunda one account ba yana da zai biyan kamar miliyan 1 a sati ka ke da ake nufi kenan da yawa nan a kasuwanci ma ko 5% potential din kasuwanci ma ba kai ba suka ce kaga shi wannan wani account da fa in ka gina kasuwanci ka yanda ya kamata yana da zai biyan ka nawa miliyan 5 a wata miliyan 5 a wata in kana 12 by 12 kenan ina fata mana fahimta ko 3 accounts
hannu uku kenan, wanda hannu uku din shine na 190 kenan, 190 shi yana damar zai biyan ka a kullum in ka gina kasuwanci da sosai kenan, ni kana 12 by 12 yana damar zai biyan ka nawa 504. A sati yana damar zai biyan ka miliyan 3,528. A wata kuma yana damar zai biyan ka miliyan 15,120. Yanzu imagine wani kasuwanci zaka gina a ce ka ba da misali 190 amma kai hakuri kai gina shi yana damar zai biyan ka a wata miliyan 15. Sau lokacin ga mutane suna wasa da kasuwancin kawai da yanki don ba su fahimci muhimmancin kasuwancin da suke shi ba. Right? Suka ce ka fara da hannu bakwai din nan fa inda kai hakuri kai gina kasuwancin kai yana damar zai biyan ka miliyan 1,166 a rana. Wannan 7 account din nan. A sati yana damar zai biyan ka miliyan 8,234. A wata kuma yana damar zai biyan ka miliyan 35,280. So imagine kana da 7 account don kana son miliyan 1 kana ci farin ciki kana son miliyan 1. Si ba fara kawai ba. Ba kamar yadda suka sa wani lokaci na jin sa ba su ake cewa if you are making 2 million kana son miliyan 2 a kasuwanci you are making a miserable income. So da ya fahimci potential din business din nan. Right? Suka ce kana da 15 profit set yana da zai biyan ka miliyan 2,520 a rana kenan. A sati yana da zai biyan ka miliyan 17,640. A wata yana da zai biyan ka miliyan 75,600. Right? 31 profit set yana da zai biyan ka nawa miliyan 5,208 a rana. Yau insha Allah za mu kai wannan matakin har mu wuce wannan matakin. Right? Kuma a sati yana zai biyan ka miliyan 36,456. A wata kuma yana zai biyan ka nawa miliyan 156. Wasu za ce kai a miliyan 100 mutum samu miliyan 156 a wata kai yana faruwa saboda me ba kai wannan mataki ban ce sa. Yanzu misali sai da ka samu wani kamar Dangote ka ce mai wata ya samu miliyan 156 yana kallon ma wasu ma mai kibara ba. Dan gidan man shi guda dai zai ba shi fiye da ma haka din. Suna sun fanci wannan abu. Right? So kaga daga wannan ka kuma fara muku don sai kudin hawa ne, kaga wannan sai kudin farko kenan, wannan for beginners kenan su suke 12 by 12. So amma za ka yi zuwa kai mai grading daga 12 ina ganin kudu a DTC din wannan muku na ga ita na 15 ne ba 12 bane. Right? 15 kenan shine kai upgrading kanka ka fara shiga 15. Sai za ka yi upgrading ka zo 15. Shine mai za ka yi abin ce mai maintenance shine mai let's say mai choko ɗinka ya kare ka je kamfanin ka siya, city force ɗinka ya kare ka je kamfanin ka siya, to yana ba a kwamfani ce mai points, yana ba da points. So kamfanin ka ce ne kamar ka sai kaya kamfanin ka sai kaya kamfanin bayan da ka siya za ka zo ka siya, to suna da points. Har in kai cumulating points kai har 2 points. 2 points. So za su daga wannan ɗinka daga 12 zuwa 15. Ya za ka yi 15 da safe, 15 da kenan za ka yi matching su 30 kenan. Ka kenan kamar misali muna a farkon cewa wanda ke 12 in ya samu mutane 15 ba zai yi rajista mutane 15 lokaci ba, amma to kan kenan kai 15 din nan in ka nan da ko da mutane 15 ka samu za ka yi rajista mutane 15 din duka gaba daya. Amma wani lokaci ba cika ba da shawarar mutum 15 gaba daya, ana son kai 14 kamar guda daya because of in case of incasity. Ka kenan wanda ka wannan matakin 15 kenan zai yi matching 15 da safe zai samu kenan 7,700 to 15 da safe zai samu 7,700 to 15 da yamma in ka kai wannan matakin ka gina kasuwancin ka sosai kai wannan matakin kenan. Ina fata muna fahimta ko? Good. So kaga shi wannan shi ma ina kai matakin 15 din nan fa shi ma zamu na bayani me potential din shi. Potential din ka kai wannan matakin kana matching 15 da safe 15 da yamma kenan kana 30 match na rana. One account yana da zai biyan ka 210 a kullum in ka kai wannan matakin gina kasuwancin kenan. A sati kuma yana zai biyan ka miliyan 1,470. A wata kuma miliyan 6,300 one account. Yau, 3 accounts kuma yana zai biyan ka nawa 630. A sati kuma zai biyan ka miliyan 4,410. A wata miliyan 18,900. Just imagine. To yasa kullum ke fara na ga mutane suna wasa da kasuwancin ko saboda ba su fahimci kasuwanci masu muhimmancin kasuwanci za ga suke wasa da kasuwanci. Kace a hannu bakwai bayan damar zai biyan ka nawa miliyan 1 a rana kullum ka gina kasuwanci kai kokar ka gina kasuwancin kenan ka samu 100%. Amma most yanzu misali ina da sabon kasuwanci nake kasuwanci ma ba samu 100% ba samu 10%. Me 10% din miliyan 1,200 10% din miliyan 1 shine mai 147. So imagine na gina kasuwanci na kullum na tashi da 10% ba 10% ina da hannu bakwai ina samu iya 10%. 10 over 100 fail ne ba.
ina samu duk kullum na tashi 170 147 ai ba karamin kudi bane a wurin wayan su just imagine right so a sati yana da zai banka nawa miliyan 10 ka kenan in dai na samun 10% da wannan kudi kenan a sati kullum zan yi a duk sati zan tashi miliyan 1 da just imagine right in kana samun let's say 10% let's say a wata yana da zai banka nawa miliyan 44 kenan a bashi ne na samun 10% 10% ke zan tashi da miliyan 4 da 10% din wannan na magana ma 10% din account kana hannu bakwai kenan fa to muka ce wanda ke da hannu 15 kuma fa inda yana wannan 15 by 15 a rana da zai biyan ka miliyan 3,150 a sati miliyan 22 da miliyan 22 da 50,000 sai a wata kuma da zai biyan ka miliyan 94,500 ina 31 account ne kuma bloody money kenan bloody money wannan wani sa wani lokacin ce mai yace wani rubuta yace blood money oil money da shi din blood shine wannan oil money a hada da kudin let's say oil money kudin mai kenan ko da blood money kudin jini amma kuma da shi din blood yana da zai biyan ka miliyan 6,510 a kullum kana da ya sunan shi a sati yana da zai biyan ka miliyan 45 kai wasu kuma suna bayan da nake muna nan ba kasan kuma na ganewa ba right a wata kuma yana zai biyan ka nawa miliyan 195,000 wannan business sai mas let's na da 31 account misali da mun misali kana 31 account sai kai ma sai kana sai biyu da kai gina kasuwanci sai kai ka gina misali ba ka samun let's say 100% ka iya samun 10% kashi 10 cikin kashi 100 kenan a kullum zaka rage 650 a sati zaka tashi da nawa miliyan 4,500 a wata haka zai miliyan 19 to imagine sau na uku na gamta wani lokaci kin za ka samu wasu liyar zuma da suke samu wannan kudaden sai a cewa mutum na samun miliyan 20 ma kake na ma 10% kake samu fa 10% a cewa wannan samun miliyan 10 ta ko 10% ma bai kai ba 5% na account din mai ke samu so just imagine right so ba mu gaba saboda yanayin lokaci right so sorry so kuma da nake mana bayani right so yanzu misali yanzu nan wanda ya fara da so daga wannan matakin 15 zaka shigo mataki na gaba wanda mataki na gaba shine mai matakin 18 matching 18 da safe 18 da yamma 18 da safe 18 da yamma man ka zo matakin 18 abin da zai faru za a rage kudin ka daga 7,000 zuwa 6,850 kai kan kina an rage 150 amma fa ya fi wanda ke an san 7,000 din ka kenan ka shigo mataki da za ka yi register din account mutane 18 da safe 18 da dare 18 da safe kenan kana za ka yi matching su 36 a ranar sai ga a shi ma za ka yi dama za ka yi matching su 36 a ranar to amma ta za ka kai mata za ka zo ka kai mataki wannan 18 da safe 18 da rana suka ce me za ka shiga wannan matakin in kai matching ne sai kana ta matching 7,000 kana ta matching wannan matching mun zo nan da zaran kayan matching har ya kai matching 300 kana matching har ya kai 300 to daga kana kaiwa 300 to ka fita a za ka mai da kai 18 da safe 18 da rana daga lokacin an daina biyan ka 2,000 kuma biyan ka 100 kamar yanzu ni yanzu nan ba 2,000 ke biya wani biya 6,850 amma so kwanci wannan ya fi ma wancan yanzu misali wanda ke matching 18 da safe 18 da rana 18 da yamma in yi mai one account nawa zai samu mai one account da zai samu 246,600 a kullum right kuma mai a sati yana zai biya ka miliyan 1,726,200 a wata kuma yana zai biya ka nawa miliyan 7 miliyan 7,398 wani lokaci in dai na wannan bayan ku sai yana ta kallon mutane na ga mutane suna ta wasa da kasuwanci suna cewa wannan abin nan fara ne kaza kaza kawai sai dan kalle su don masu me suke fara ba ka ce mutum ya jahilci abin da bai da ilimi a kan shi mutum ya jahilci abin da bai da ilimi a kan shi duk abin da baka da ilimi a kan shi ka jahilci abin so yana sun fahimci abin right so three profit center shi yana damar zai biyan ka nawa a kullum yana damar zai biyan ka 739,800 a sati kuma zai biyan ka miliyan 5,178,600 a wata kuma zai biya ka miliyan 22,194 right
sai kana matching 7 profit center kana matching 18 by 18 dan profit center a kullum yana zai biyan ka miliyan 1,726,200 a sati yana zai biyan ka miliyan 12,083,400 a wata kuma yana zai biyan ka nawa miliyan 51,786 sai kuma ka bar in kana amfani in kana wannan da ya sunan shi 15 profit center hannu 15 kenan yana da zai biyan ka nawa miliyan 3 a kullum miliyan 3,600 da ce miliyan 3,700 ba naira 1,000 kenan sai kuma a sati yana zai biyan ka miliyan 25,893 a wata mai da zai biyan ka miliyan 110,970 right? That's 1 profit center kuma yana da zai biyan ka nawa a kullum yana zai biyan ka miliyan 7,644,600 a sati yana zai biyan ka nawa miliyan 53,512,200 sai a wata yana zai biyan ka miliyan 229,338. Imagine kana da kasuwancin zai biyan ka miliyan 200 a wata. So imagine let's na gina kasuwanci na ban ma kai matakin da yana biya nan let's ba na sama 100% kuma nake neman sai kana samun 10%. 10% din wannan kudin nawa ne? 10% din wannan kudin wurin miliyan nawa kenan? Ana magana wurin miliyan 10% din wannan ana magana wurin miliyan nawa? Miliyan 22. Sai imagine na gina wannan kasuwancin let's na shekara ma goma misali shekara goma ya dauke wurin shekara goma na gina wannan kasuwancin. Sai na kai matakin da a tattalin profit center din ma ina samun iya kashi 10 ne kawai. Miliyan 22 imagine. Za a lokacin na gwamnati suna wasa da kasuwancin nan ko dariya nake don saboda ba su fahimci wannan kasuwancin ba. Wani fara mutum ya jahilci abin da bai da ilimi a kan shi. So ina ga a wannan mata ina ga a yau annan za mu saya so nan gaba zan zo kare yin train na gaba wanda zan kare breaking na akan abubuwa da yawa akan yadda ma composition plan da company yake da wasu abubuwa da yawa zan zo yin training akan shi ma musamman so za ku bi bashi wannan training right amma ina fatan yau wasu kuma sun fahimci abubuwa da yawa kenan akan wannan kasuwanci kuma mun fahimci amfani kasuwanci kuma ina fatan daga yau in dai kana wasa da kasuwanci kada yau za ka daina wasa da kasuwanci don amfani wannan training so da bude idan ka fahimci kasuwancin da kake ciki don ka daina wasa da shi right so ina fatan mun fahimci sabuwa ma bisalam